ƙasa ke faɗin PDP ce mafita. PDP Najeriya. Jiya ta fi yau ba musu talakawa sun tabbata. Manyan mu ku yi hattara. Har waɗanda ma ba su yin PDP sun gasgata. Mulki ya dawo mana. Sun zaton wuta makera a masaka yau ta fita. 2023. Maimakon su ɗora ci gaba sun rusa Najeriya. Ya hattara jam'iyyar PDP Najeriya. Damar mu ce bana 23 a Najeriya. Ra'ayin al'umma ba wa na kowa na ba. Talakawa ne ke faɗin yanzu ba su ci sau uku. PDP Najeriya. Da yawa abin tausayi gida ya zamo kurkuku. Manyan mu ku yi hattara. Kuɗin shinkafa a da yau ya ninka har sau uku. Mulki ya dawo mana. A hanya a sungume ka kuɗin fansa miliyan uku. 2023. Maja 'yan Najeriya a hannunta mun sha wuya. Ya hattara jam'iyyar PDP Najeriya. Damar mu ce bana 23 a Najeriya. Ra'ayin al'umma ba wa na kowa na ba. Yanzu dukkanin ɗan ƙasa jikinsa dai ya jiya. PDP Najeriya. Ya gane PDP ce mafita a Najeriya. Manyan mu ku yi hattara. Dan ita ce ta san matsalolin mu baki ɗaya. Mulki ya dawo mana. Ita ce ta san hanyoyin gyara Najeriya. 2023. Haɗa kan mutanen ƙasa PDP ce ta iya. Ɗan mara jam'iyyar PDP Najeriya. Damar mu ce bana 23 a Najeriya. Ra'ayin al'umma ba wa na kowa na ba. Yanzu PDP ake batu birane da ma ƙauyuka. PDP Najeriya. Dama ta dawo mana yanayi ya nuno haka. Manyan mu ku yi hattara. An dawo daga rakiyar jam'iyyar faɗa ba cika. Mulki ya dawo mana. Don haka manyan mu PDP ku tsayuwar daka. 2023. A aje duka son zuciya don nasarar jam'iyya. Ya hattara jam'iyyar PDP Najeriya. Damar mu ce bana 23 a Najeriya. Ra'ayin al'umma ba wa na kowa na ba. A fitar da ɗan takara ku yi waiwayen al'umma. PDP Najeriya. Inda jama'a suka karkata nan nasara ke zama. Manyan mu ku yi hattara. Babatun akan rubu kuɗi a fitar da alƙalma. Mulki ya dawo mana. Ku ɗau ɗan kishin ƙasa mai son ci gaban al'umma. 2023. Wanda zai fitar mu kunya ya mutunta 'yan jam'iyya. Ya hattara jam'iyyar PDP Najeriya. Damar mu ce bana 23 a Najeriya. Ra'ayin al'umma ba wa na kowa na ba. Mulki na 'yan majamu ba mu san amfaninsa ba. PDP Najeriya. Daga can saman har zuwa kasari ba mu ganta ba. Manyan mu ku yi hattara. Ba su iya mulkin ba kuma ba su gane Najeriya ba. Mulki ya dawo mana. Da haka mun kai kiran ki PDP ki dawo ki karba. 2023. Ke ce kike da zuciyar gyara a Najeriya. Ɗan mara jam'iyyar PDP Najeriya. Damar mu ce bana 23 a Najeriya. Ra'ayin al'umma ba wa na kowa na ba. Kalubale gare ku manyan mu 'yan jam'iyya. PDP Najeriya. Ku yi kokari ku ceto jama'ar mu Najeriya. Manyan mu ku yi hattara. PDP ce warraka a ƙasar mu